الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته والسنة بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تعالى: ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. وقال في موضع آخر: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. ويقول نبي الهدى والرحمة فيما أخرجه الإمام البخاري بسنده عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فالإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل في بيته راع ومسؤول عن رعيته، والمرأة في بيت زوجها راعية ومسؤولة عن رعيتها، والخادم في مال سيده راع ومسؤول عن رعيته. ألا وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فالكل مسؤول أمام الله. في هذا الامتلاك المتزايد، في هذه الفصيلة من الشباب التائهين الضائعين الذين لا يعرفون ماضيهم فيتطلعوا إلى مستقبلهم، الذين ليس لهم ما يشتغلون به سوى بعض الأمور التافهة، فنسأل الله العفو والعافية. Yau wannan juma'a da muke ciki yini kenan na 12, a jere da juna wanda sojojin Amurka tare da ƙawayenta musamman Birtaniya suke ruwan bama-bamai a kan 'yan uwanmu na Afghanistan, suke ruwan bama-bamai a kan 'yan uwanmu na Afghanistan. Kusan mako biyu sun kusan cika, ana kashe mata, ana kashe yara ƙanana, an rusa gidaje da masallatai da runguna na ajiyar kayan abinci ko waɗansu kaya na buƙatun rayuwa, lalata filaye na saukar jirgin sama, lalata tituna da gidaje na al'ummar musulmi a kan idan kowa da kowa a duniyar nan. A wannan zamani da ake ganin kai ya waye, a wannan zamani da ake shelanta 'yancin ɗan adam, a wannan zamani da ake kururuta adalcin rayuwar zaman tare da tabbatarwa da kowane irin ɗan adam haƙƙinsa, daga ana kai farmaki ga al'ummar musulmi ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili da Amerika ta gabatar da shi wa duniya ba, wanda ke nuna cewa waɗanda ake zargi su Osama ibn Laden suna da ruwa da tsaki wajen abin da ya faru ranar 11 ga watan Satumba da ya gabata. Wannan yaƙi ba anan kawai ya tsaya ba, shi ya haifar da nau'ika na zanga-zanga da aka yi a ƙasashe da dama, Indonesia daga ƙarshen gabas har zuwa su Morocco da Algeria daga ƙarshen yamma, ƙasashe na musulmi da na waɗanda ma ba musulmi ba, hatta waɗansu daga cikin kafirai waɗanda suke kira da a zauna lafiya sun yi zanga-zanga don ƙalubalantar hare-haren da Amerika take kaiwa ga 'yan uwan musulmi na Afghanistan. Wannan ya haifar da waɗansu daga cikin samarinmu masu kishin addinin musulunci suka shirya zanga-zanga ta lumana a nan birnin Kano mako ɗaya da ya gabata. Zanga-zangar da aka yi ta aka kammala lami lafiya, kamar yadda dukkan kafofin watsa labarai na gida da wajen Najeriya suka ba da shaida, kamar yadda ma'aikatan tsaro da kansu suka ba da shaida. To, ba abin takaici da baƙin ciki shi ne yadda waɗansu daga cikin samarinmu
daga cikin masu karancin tunaninmu suka yi amfani da wannan dama wajen mayar da abin ya zama wata gagarumar fitina ko wani ƙwarya-ƙwaryen yaƙi da suka so su kulla ko su haifar ya maka ce tsakanin Hausawa da sauran ƙabilu kamar yadda wata fuska ko wani faifai na rigingimun zai nuna maka ko kuma ka ce tsakanin musulmi da kirista kamar yadda wani faifan zai nuna maka kamarin da ba wanda ya sai sa su ko ya hana su suka yi amfani da wannan dama wajen kai farmaki ga waɗansu da kuma wawatan dukiyar waɗansu abin takaici cikin waɗanda suka rasa rayukansu har akwai waɗanda musulmi ne 'yan ƙabilar Yarbawa waɗansu musulmi ne 'yan ƙabilar Ibra ko Idoma ko waɗansu ƙananan ƙabilu waɗanda su waɗannan yaran suke kallon dukkan mutumin da baya yara harshen Hausa to kawai arne ne kuma ya cancanci a kashe shi cikin waɗanda aka wawake wa dukiya har akwai musulmin ma waɗanda aka fasa kantinansu aka kwashi kayayyakin bulawus ɗinsu a matsayin ganima kuma ana kabbara wannan ita ce babbar fitina babban kuskure babban rami da muka wafta cikinsa fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un don haka amarin kai da sauran 'yan uwa musulmi muke kira daga wannan minbari mai albarka cewa muke shelanta cewa abin nan da aka yi na tayar da wannan fitina ko kai hare-hare ta hanyar fakewa da sunan addini da waɗansu wanda ba musulmi ba ko waɗansu musulmin da ba Hausawa ba da kashe su ko salwantar da dukiyarsu abin ne da ya ci karo da ka'idojin addinin musulunci ya ci karo da ayoyin alkur'ani mai girma ya ci karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam addinin musulunci addini ne na tsari in za a yi jihadi yana da dokoki da ka'idoji da sharuɗansa da hanyoyin da ake bi kuma don a yi ba a mayar da tarzoma a raka mata sunan jihadi kuma ya zanto kawai rana ɗaya ta karɓi sunan jihadi din addinin musulunci addini ne mai tsari ba addini ne na fauda da rashin tunani ko rashin hangen nesa ba ta ɓangaren ibo ranar juma'an nan da ake wannan zanga-zanga ta limana bincike ya nuna gaba ɗayansu ko kashi 95 cikin 100 ɗinsu ba su buɗe kantinansu ba tun da safe mai yiwuwa saboda suna jin tsoron kada zanga-zangar ta haifar da rigima a wawace dukiyarsu mai yiwuwa saboda su ma suna son su tayar da fitina bincike ya zo mana cewa a wannan rana ta juma'a da la'asar waɗansu 'yan uwa da suka shiga cikin sabon gari sun ga yadda 'yan ƙabilar Ibo ɗin suka rinƙa bin dukkan wani musulmi musamman Bahaushen musulmi ko Bafulatininsa su raɗe su bige musamman masu sana'ar 'yan kabu-kabu da 'yan ashaɓa su kona mashin ɗin ko su wawace dukiya haka aka yi ta yi tun la'asar ɗin har wannan dare da ya biyo baya wanda wannan shi ne abin da labarinsa ya yaɗo a cikin gari gaba ɗaya wanda kuma ya sa aka wayi gari ranar Asabar da gagarumar fitinar da ta kusan ta gagari hatta su ma'aikatan tsaro kansu. ɗan ƙabilar Ibo sun yi amfani da wannan bore nasu a cikin sabon gari wajen ƙona waɗansu masallatai wajen kawo farmaki da kasuwar da ke Galadima Road da wawashe dukiyar mutane da ƙona kantinansu akwai mutanen da an yi musu hasarar da ta fi ta miliyan 20 akwai wanda ta fi ta miliyan 10 akwai wanda kila ta fi ta kai miliyan 30 aka lalata wa mutane dukiya aka ƙona musu kantuna aka ɗauke kayan abinci aka shiga da shi cikin sabon gari kuma waɗannan mutane ana jinsu ana ganinsu domin ko ba komai suna da wadatattun makamai a daidai lokacin da waɗansu daga cikin shugabanninmu suka shiga rediyo suke cewa a zauna lafiya a zauna lafiya a daidai lokacin da kowa ya ji shugaban Ibo na garin nan yake cewa su kan a shirye suke za su kare kansu ma'ana sun yi kowane irin tanadi da ya kamata bincike ya nuna tun shekaru 5 ko 6 ko 7 baya wani jami'in tsaro ke cewa abinda 'yan ƙabilar Ibo suka tara na makamai a cikin sabon gari ya fi abinda 'yan sanda
na jihar Kano gaba ɗaya suke ji, to kaga ga ya zauna lafiya. Da haka suka yi amfani da wannan dama wajen kirkice mutane da ƙona dukiyoyinsu. Wani abu na uku wanda shi ma matsala ce da ta faru, yadda aka samu waɗansu ɓata gari cikin ma'aikatan tsaro suka rinka amfani da wannan dama wajen harharbe yaranmu da karkace su abin takaici da bakin ciki. In mutum ya je wurin rigima ne aka harbe shi, kila akwai dalilin da wanda ya harbe shi zai gabatar. Ina da wanda yana kofar gidansa a zo a harbe shi? Ina ga waɗansu waɗanda sai da aka shiga cikin gidajensu suna tare da matansu aka fito da su? Bincike ya nuna rahotanni na harbi a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano kadai ya fi mutum 45 waɗanda yake ɗan sanda ne suka harbe su, ko kuma waɗansu daga cikin jami'an tsaro, banda sauran asibitoci na Kano. Kuma aka kakkama samari, aka tara su, ake gane musu wahala a can matattar ɗan sanda. Kuma kwamishinan ɗan sanda ya fito da bayanin cewa zai tuhumce su da laifin su ɗan faki da makami ne. Irin jarumtar da bamu ganta ba lokacin da ƴan ofisi suka kashe ƴan uwanmu a tsakanin Lagos da Sagamu da duk rikicin da aka yi a can gurin. Irin jarumtar da bamu ganta ba har yau lokacin da ƴan kabilar Tibi suka kashe sojoji na gwamnatin tarayya mutum 18. Irin jarumtar da bamu ganta ba lokacin da ɗaya daga cikin manyan shugabannin kabilunsu wanda ya yi mataimakin gwamnan jihar Benue ya fito ya nuna abin da suka yi ba laifi ba ne ba, kuma har yanzu ba a kama shi ba. Lokacin da rikici da aka yi na jihar Kaduna na ɗaya da na biyu, kwamitin bincike da aka kafa ya tabbatar da Kirista ne suke da laifi, kuma ga shi har yanzu ko ɗaya ba a kama ba. Unduku ya shiga wajen haɗa rikicin Kaduna, bincike ya nuna Unjukun nan ya zo nan Kano lokacin da ake wannan rikicin a tsakanin ranakun Asabar da Lahadi da Litinin. Har yanzu kuma ba a ce komai a kansa ba, amma an kama yara da sunan su ƴan iska ne, da sunan su wanda zana gari banza ne, an ɗaure su, an gane musu azaba, waɗansu a harbe su, kuma wai a ce za a tuhumce su da cewa wai su ɗan faki da makami. Wani abin takaici da bakin ciki shi ne, bayan al'amura sun ɗan nafa, sai mutanenmu suka rinka fitowa a kafofin watsa labarai tsakanin manyan jami'an gwamnati ko na tarayya ko na jiha da sarakunanmu, har ma da waɗansu waɗanda aka raɗa musu ko suka raɗawa kansu suna malamai, suka fito suna cewa wanda suka tada rigiman nan ƴan iska ne. Duk wanda ya tashi sai waɗanda suka rigima, wanda ya tashi sai waɗanda suka rigiman nan ƴan iska ne, daune gari banza ne, mutanen banza ne, talakawa ne da ba su da dukiya, waɗansu ne talauci ke damun su. Mun kuma mun riga mun sani cewa a al'adance da shari'ance iska ba ta taɓa yin juna biyu ba sai naƙuda ta durƙusa ta haifi ɗa har a samu suna ɗan iska. Wannan society ɗin da muke ciki, unguwanninmu da ƙauyukanmu da biranenmu, mu ne muka durƙusa muka haifi wannan ƴaƴan da muke cikin su yi iska. To duk kuma iyayensu ƴaƴan ne muke. Babu yanda za a yi dai barewa ta haifi akuya, sai dai ta haifi barewa ƴar uwarta. Sai mu lura a madadin mu shagalta da cewa me ya haifar da wannan shake shi, ko wannan fitsara ko kangarewa ta samarinmu, a'a sai dai kowa ya fito ya ce yayi iska ne. Shugaban kasa ma da ya zo nan garin abin da ya ce yayi iska ne. To ya ake cika da yin iska? Waye ya mayar da su waka? An kyale yara ba makaranta, an kyale yara babu tarbiyya, ya za a yi ba za su kangare ba? Ya za a yi ba za su tushe ba? Kowace irin matsala ta faru a duniya, hanyar da ake bi a magance ta shi ne ba ka ce ga matsala ga maganinta ba, wannan ba zai magance matsala ba. A'a, farko me ya haifar da matsala, na biyu me ya maganinta. In baka bincika abin da ya haifar da matsala ba, sababin faruwar matsala ba, duk irin maganin da za ka ba ta yau, ko da an warke yau, gobe ba ya hana a sake kamuwa da irin wannan matsala. To amma idan ka ɗauki mataki na gane sababin da ya haifar da wannan matsala, to shine zaka samu hanyar gyararsa. A gani na ga waɗansu daga cikin sababba da su ne suka haifar mana samuwar irin waɗannan yara da ake zargin su da cewa ba ta gari ne. Abu na farko, sakaci na ƙarfi dangane da iyaye
ko wakilai na ƴaƴa akan ƴaƴansu, sai da aka kyale ƴaƴa, ba ilimin addini, ba ilimin rayuwa, babu tarbiyya, ba aikin yi, ba a umartar su, ba a hana su su aikata duk abin da suka so, ko abin da mummunar zuciyarsu ta so musu, ko abin da shaytanin su yayi musu wahayi, ba wanda ya isa ya hana su, ba wanda ya ce musu dan me. Sabanin yadda muke a da a cikin wannan nahiya tamu, kowa ya sani shekaru 20-25 baya zuwa 30 baya, dattijo a kwararo ko unguwa yana da ikon ya ladartar da kowane yaro daga cikin ƴaƴan unguwar, ko da baban yaron ya zo ya ga dattijon na dukansa a kan laifin da ya yi, sai dai ya shuka sakamakon da ya wuce, baya tambaya me yasa kake dukansa. A wannan tsarin duk baka tarbiyyanta, duk ɗan shekara 30 zuwa abin da ya sama ballan sana ɗan shekara 40 ballan sana ɗan shekara 50 ya san haka muka gada a nan kasar, iyaye da kakanni. Yaron makocin ka zai rage ka shiga gida ka zane ya ruga ya shiga gidansu, ka ce ka tsaya a kofar gidan ka ce kuwa ta miko, kuma ta miko shi ka zane shi, dan kanin ka yi laifi ka zane shi, dan wan ka yi laifi ka dalatar da shi. A yau ko kai ne babban wa a gidanku, idan karamin kanin ka yana da tsaye yi laifi ka dalatar da shi, ka ce za ka zane shi da bulala, to wannan uwar wannan yaron za ta fito a gaban mijinsa wanda yake shi ne kanin ka, ta zazzage ka ko baka yi saka rama ba, ko babu yadda ka iya. To dan ba za mu lalace ba, dan ba za mu san gaske ba, wannan shi ne hakikanin gaskiya. Mun riga mun rusa tarbiyyar yaran mu, ba mai kula da wannan yara za su taru, ba mai iya sa su koya hana su, ba mai iya ce musu ku bari, ba mai iya ce musu ahir. Wannan shi ne babban sababi na farko. Sababi na biyu da ya haifar da wannan matsala, sakaci na hukumominmu, ƙananan hukumomi da jiha da tarayya gaba ɗaya, babu wata kulawa ta ɓangaren ilimi, babu wata kulawa ta ɓangaren tarbiyya. Ina gidaje renon marayu suke samun kulawa? Ina gidaje na kangararrun yara suke samun kulawa? Ina waɗansu cibiyoyi na koyar da yara sana'a? Ya kai matsayin da kuɗaɗen da ake biya koya takarmar hukuma a ce tana da cibiyar koyar da sana'a ga samarin da suke wannan karamar hukumar, amma duk an sace kuɗin, kowa yana biyan gari. Kuma wanda ya sace kuɗin karamar hukumar mu zai zo ta wajen mu ya wuce, muna ɗaga masa hannu muna cewa sai kayi. Kuma cikin waɗannan lalatattun shugabannin ƙananan hukumomin ne lokacin da rigima ɗin ta fara, su ne suka rinka ɗauko ƴan sanda suna bi kwararo-kwararo da su suna nuna a harbiya da mutane. Akwai kansilan da yake a Nasarawa, a cikin motarsa ya ɗauko ƴan sanda, ta motarsa ake buɗe gilas a yi shutin ɗin yaran mutane, ƴaƴan musulmi wanda iyayensu suka jefa masa ƙuri'a ya zama kansila. Idan mutanen banza irin waɗannan, ya za a yi muna da irin waɗannan mu ci gaba? To waɗannan ne ƴan iska, ko kuma waɗannan yaran ne ƴan iska? Akwai shugaban karamar hukumar da ya jawo mutane aka je har kofar masallacin mu ana harba tiyagar lokacin da mata suke karatu a cikin makarantar Isra'iliya. To irin waɗannan su ne ƴan iska, ko kuma waɗannan yaran masu yawa kai? Wannan shine zancen gaskiya da ba a san a faɗa, kuma a yi ta noke-noke sai wannan ya shiga rediyo ya ce ya yi iska ne. Saboda haka wannan ita ce babbar matsala ta biyu, dole sai an ware waɗansu cibiyoyi na koyar da sana'a ga matasanmu a ƙauyuka da birane, a ƙauyuka don a hana kwararowarsu da sulalewarsu zuwa birane. Raya harkar noma, saboda dam-dam da madatsun ruwa da muke da su, waɗanda in aka haɓaka su, aka inganta su, aka samu wadataccen ruwa da mutanen za su yi noman rani, su samu aikin yi, duk ba za mu samu irin wannan wato ainihin matsaloli da muke fuskanta ba. Sai yadda matasanmu zai zanto suna cin gishin kansu ta fuskar rayuwarsu, ba su dogara ba wajen karin kumallo ko abincin rana ko na dare ga wani wanda yake nasu. Sannan abu na uku daga cikin matsalolinmu, damar da muke da ita a garinmu muka bar ta a hannun arna. Arna 'yan tsirani sun zo sun mamaye garinmu a ranakun Asabar da Lahadi, ko mutum shi ne gwarzo ɗan wayar kace da shi ya shiga sabon gari ba zai iya shiga ba, a Kano a ce musulmi ya shiga sabon gari ba zai iya shiga ba, kuma garin ka ne, kuma nan ne ƙarshen cibiyar musulunci a Afirka ta Yamma, a Afirka ma gaba ɗaya. Amma arna sun yi mu ne ko muka ba su dama? Arna suna da kantuna har a kewaye da gidan mai martaba sarkin Kano, mu ne muka ba su dama? Ba inda ba su da titi, ba inda ba su da kanti, ba inda ba sa yin sana'o'insu. Amma idan muka je garinsu ba mu isa ba a ba mu ko da filin da za mu yi lumba guda ɗaya.
saboda mun san ciwon kanmu ba. Nan aka yi wani gwamna a wani lokaci da ya wuce baya, duk mun sani a nan Kano da aka gyara wani bangare da ginin kaso sabon gari, lokacin da inyamurai din suka taso suka ce a ba su rumfuna, ya tura kwamiti, yake gashi ne ya tura kwamiti za a je kasuwar Aba, idan an garin fa ɗaya ta Bahaushe su zo nan gurin duk zai ba su rumfuna gaba daya. Ba a samu ba, haka aka dawo ta ce ba za a ba su ba, an yi wannan kantuna don ƴan garin nan kamar yadda kuma kuka yi naku don ƴan garin ku. Lokacin da aka rarraba mutanen mu, mutanen mu ne suka rinka sayar musu, mutanen mu ne suka sayar musu. A yanzu sabon gari rabi da rabi muke da su, indai kaso sabon gari ba mu da ita a hannun mu, kasuwar kofar ruwa ba mu da ita, ba mu da ita a hannun mu, dama wannan tasu ce kusan 100% ko 99.9% cikin 100, tasu ce babu mu a cikin kuma Kano, duk sakatun mu ne muna zaune. Sai da kowa kawai ya shiga dako amaro ya tare ke ya sai yayin iska sun tare da ni. Kai da kike a gindin ciki. Kasuwar da wani inda kayan abinci yake, yanzu planning din da suke yi ya za a yi wannan kasuwar kayan abinci ta koma hannunsu. Sai da lokaci guda in sai ga dama sai su mana hukuma da shi. Yadda suke mana hukuma da spare part na mota. Yadda suke mana hukuma da kwallon sarki. Yadda suke mana hukuma da cardinal ko panadol ko paracetamol. Duk hasarar da aka yi musu, yanzu kungiyar inyamurai suna nan sai mun biya mu da kanmu za mu biya haraji. Domin duk abin da suke sayar da shi naira 5, in suka ce sai naira 10 dole ka saya, ba ka da wani mutum wanda yake musulmi da yake sayar da shi. Damar mu a garinmu mun bari a hannun arna. Damar mu a garinmu ina ƴan kasuwar mu sai mu bari ga, sai katuwar mota, sai yawo da salula da korin iska ta cin bashin banki. Wannan shi ne rayuwar da muke. Ba da yadda za a yi al'umma tana wannan matsayin ta ci gaba, kowace irin al'umma ce alama ce ta rushewar al'ummar, ko ta gyara ko ta rushe. Mu muka dawo a kanmu matsalar da yau muke kuka a kanta, mu je garurukan su mu gani gidajen haya an daina ba mu auren su, saboda duk wanda ya bada haya tsagerin kifa za su zo su ce to kai da ka bada gidan haya idan mun tashi za mu kona gida. Amma mu a nan gurin sun zo sun yi mana kaka gida, ya za a zauna lafiya? Don tsabar kaka gida ma da tsabar raini tun yaushe motocin su da biyo sun da suke lodi mutane zuwa Lagos, zuwa Abakaliki, zuwa ina ne, idan suka zo babu wata karamar hukuma a jihar Kano suke amfana da rage nuzo, idan suka dauko mutane sai sabon gari za su dire, me suka lodi a cikin makamai suka dauko, me suka dauko babu wanda ya sani, kwaya suka kawo, kokin suka kawo, kawunan mutane za su dauka su fita da shi babu wanda ya sani. Haka aka kyale su, ba mu isa mu je garin su mu yi haka ba. Motoci nawa ne na jihohin arewa na kamfanonin jihohi kamar Kano Layi na Kano, kamar Yankari na Bauchi State, kamar abin nan Borno Express na jihar Borno, kamar Yobe Layin, kamar Gombe Layin na jihar Gombe, da za su biya a Bakali ko su je Lagos ba za a ba su fasinja ba, amma su in sun zo nan garin sai mu ba su fasinja. Wani irin mutane ne mu da ban san ciwon kanmu ba, da ƴan kasuwan mu da ƴan siyasa mu da shugabannin mu. Wannan shine matsalolin mu. In mun gyara mu samu nasara a kansu, in ba mu gyara ba sai Ubangiji Ta'ala ya jarrabe mu a karkace waɗansu daga cikin mu don sauran su gyara. Akwai waɗansu sai sun tafi, ba mu ne za mu kike su ba, arnan za su yi yanka su tunda sun amince da arna. Mu riga dai mun fara ka duba irin hasarar da aka yi wa mutanen mu a Jalajin Moro. Duk wanda zai wurin ya ga mutum da imani sun yi kuka, sun yi kukan zuciya na baki. Amma tare da haka waɗansu mutanen mofi waɗanda ba su da ruwa da tsaki game da hasarar da aka yi a wajen rediyo suna maganganun banza, su kuma aure suke ba. Sannan abu na hudu, gasa a tsakanin mu da juna, gasar motoci, gasar gidaje, kan shugabanci, shugaban ƴan gasar kaza, shugaban teloli, shugaban masu yanki da guga, shugaban masu sayar da dankalin turawa, shugaban masu sayar da robobi, shugaba ko wasu gani kamar gulando da rawani a kasi shugaba ne kawai. Abin takaici da bakin ciki, kwana uku da suka wuce baya aka yi taro tsakanin shi commissioner of police na jiha da shugabannin Igbo da kuma shugabannin ƴan kasuwan Hausawa ɗin da ake cewa an kona musu abin nan ɗinsu. Aka zo aka yi taron, in ka ji maganganun banza ma da mutanen mu suka yi, gara ma a ce ba su je wurin ba, kawai ya bi amfani da ake soji. Bayan an tashi, wakilin BBC yana son ya yi hira da ɗaya daga cikin inyamurai da ɗaya daga cikin Igbo, da yanayin Igbo wa zai hira da su, dukkan suka nuna mutum ɗaya, suka fita kuma suka ba shi wuri
dan ya hira da nan abin nan, amma da yanzu zai hira da mutanen mu, mutum biyar sun taso, kowa na cewa da ni za a yi, wannan cewa da ni za a yi, wannan cewa da ni za a yi, kuma wannan mutanen biyar ba ɗaya daga cikin su da aka kona musu rumfa ko ɗaya, waɗansu mutanen banza ne daga wani sashin daban, sun zo kowa ya ce da shi za a yi, to waɗannan wani irin mutane ne, shi yasa ibadun suke cewa ba bambanci tsakanin mu da rakumin mu, sun kasa gane wai wane ne shugaba tsakanin mu ko rakumin mu ko awakin mu ko dabbobin mu, saboda dabbancin da wadansu da cikin mu suke, rikin hankali da wauta da zahincin duniya da rayuwa da wadansu da cikin mu suke, wani irin mutane ne mu wai za mu zama al'umma. Ku kaga wannan sababi ne daga cikin sabubba, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, a kowa shugaba ne, ka saurari gidan rediyo kowa shugaba ne, shugaban wane ne, shugaban wasu wane ne, shugaban masu burodi, shugaban masu dankali, shugaban masu waye, mafi rita kawai ɗan kawai shiga dawa a kawai muka zama, al'umma ta ci gaba a addini ta da rayuwa, muna nan a daki ne. Abu na biyar daga cikin matsalolin mu, ayyukan tsaro har yanzu ba ma shiga cikin yadda ya dace, tsarin kwata-kwata ake bi a Najeriya, kowace jiha za a bata wani adadi a cikin soja ko ƴan sanda ko kaftan ko immigration ko wane ne, amma jihohin mu da dama na arewa ba sa cikin wannan guraben nasu, inyamuri zai taso daga jihar Enugu ya zo ya shiga soja ko ɗan sanda da sunan jihar Kano ko jihar Katsina ko Yobe ko wata jiha, a haka za a ɗauke shi a matsayin ɗan Kano, abu ne mai sauki, kowace ƙaramar hukuma ke so ya samu indijin ɗinta zai samu a nan jihar, amma mun ba za mu samu a can ba. To rigin shigar mu wannan ya sa kaka gidan da muka bari suka yi cikin ayyukan ƴan sanda ake amfani da wannan dama wajen harbi mutanen mu cikin abin da ya kamata a yi harbi da ma wanda bai kamata a yi harbi ba, duk lokacin da aka turo su da nufin kwantar da tsaro. Saboda haka waɗannan matsaloli na mu sune suka haifar mana da wannan yara da muke gani, dole mu tashi tsaye mu gyara tsakanin mu da Allah, kuma gyara yana kan kowa da kowa, yana kan hukuma, yana kan ɗaiɗaikun mutane, yana kan kungiyoyi na addinin musulunci, yana kan kungiyoyin aikin gayya na ƙananan hukumomi da unguwanni, yana kan dattijai, yana kan dagatai, yana kan limamai, dole ne mu akwai wani tsare-tsare da waɗansu musulmi suka fara a waɗansu wurare lokacin da suka ga uwar bayu, kamar a jihar Plateau da rage kwanan nan da waɗansu jihohi, za ka samu yanzu kusan kowaɗansu unguwanni sun tsara kwamitoci daban-daban biyu ko uku, akwai kwamitin nema wa yara makaranta ko aiki, duk yaron da ya kammala makaranta baya da aiki yana da results mai kyau ya sa a sama masa aiki, ko duk yaron da ya kammala secondary yana so ya ci gaba da karatu bai san yadda zai iya samu admission ba, ko ya samu baya da kusa registration ko mai ya za a yi ai masa, sun fito da irin wannan tsari, ko koya mutane aikin sana'a, kana son ka koyi kafinta sai a nemo wani kafinta sai a haɗa ka da shi ka zama yaron sa, kana son ka koyi kanikanci sai a samu wani sai a haɗa ka da shi ka zama yaron sa, ta hanyar haka dole sai mun sha wahala, yaran an riga an kyale su a kan garin tuntuni, dole ranar da ya zo yana son shi ne gobe zai zama oga a rika kira shi da sunan chairman, ba yanda za a yi kuma sai an yi hakuri da wannan da ladabtarwa da ja a hankali da a ciza a busa har muke zuwa ga gaske, amma in ba haka ba abin da yake fuskantar mu na kalubale a wannan kasar yana da girma kwarai da gaske. Dan karanto mana waɗannan nassi guda uku, nassi na farko ubangiji yake zalika bi anna allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna allaha samiun alim, ubangiji ta'ala baya taba musanya wata ni'ima da yi wa waɗansu mutane ya musanya ta da azaba har sai su mutane sun canja da kansu, amma da sun yi masa da'a sun yi sabo to sai canza wannan ni'ima da wata azaba ta biyo bayan ta. Nasi na biyu, inna allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah baya canja mutane sai sun canja da kansu, abin nufi idan kuna cikin ni'ima Allah baya canja ta ya kawo azaba sai in ku ne kuka canja daga sa'a ko hukumar sabo, haka idan kuna cikin azaba Allah baya canja ta ya kawo ni'ima sai in ku ne kuka canja daga sabo da rayuwa ta firme kuka koma sa'a da kuma rayuwa ta wato ainihin ta tsari, to sannan ne za ku samu canji. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkanin ku in kiwo ne kuma kowannen ku za a tambaye shi dangane da abin da aka ba shi kiwo a kai, sai ya fara da shugaba sannan kuma da magidanci sannan kuma da mace sannan kuma da yaron gida, kowanne ɗaya daga cikinsu ɗan kiwo ne kuma za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo a kai, kuma a nan muke ƙara kira ga gwamnoninmu na jihohinmu na musulmi su zo da irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan,
sune da rigima ta faru sai su ci abu da wuta. Amma aka yi kashe mutane a Lagos, gwamnan Lagos bai ci abu da wuta ba. Aka yi dai a Plateau State, jariyar gwamnan jihar Plateau bai ci abu da wuta ba. Aka yi a Abia, gwamnan Abia ma ta yi ma shi ba zai iya ba dukkan wani musulmi ko Bahaushe ko ɗan Hausa Fulani kariya a state ɗinsa ba. Kuma duk a Najeriya ɗaya ake. Ga sai an yi a jihar Benue duk komai, amma munan da an yi wani abu a cikin jihohinmu sai gwamnoninmu su yi azurfafi ko kuma rahotanni na ƙarya da waɗansu jami'an tsaro za su kai musu, sai dangana ana so a ce a buɗe wuta, shikenan sai waɗannan ɓatagari cikin 'yan sandan da suke arna su yi amfani da wannan dama su harhaɗe mutane. To kaga wannan ya kamata a yi hatsara, ya kamata a lura da shi kwarai da gaske. Ba kowane irin abu ne wuta take magance, ita wuta shi ne abu na ƙarshe bayan an bi dukkan hanyoyi na lumana. To amma dole ne ba iyaye su tafi da tarbiyyar ƴaƴansu, kowa ya kula da amanar da ke kansa ta wuyansa. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل شرك المشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا وولاة امورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اعط نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم انصر اخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر اخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم قوي شوكتهم. اللهم سدد رميتهم. اللهم اربط على قلوبهم. اللهم ثبت اقدامهم. اللهم انصره على اعدائك يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وقوموا الى صلاتكم.